Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Yan uwa ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda hakan zai bada mu a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo shine yanda za ka haɗa website na sayar da data cikin sauƙi. Wannan shine sample na website ɗin da za mu haɗa a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda za ku gani website ne wanda yana da kyau, mun yi updating na script namu, mun yi adding na features da yawa ko design masu kyau wanda za su ƙayatar a cikin wannan website. Idan kuka duba wannan shine landing page, idan kuka yi scrolling za ku ga abubuwa a cikin shi har zuwa footer nashi. Idan kuka duba za ku ga akwai privacy policy da kuma delete account policy, wanda waɗannan abubuwan za su ba website ɗinka tsaro, wanda ko application ka idan ka ɗora shi a Play Store using waɗannan privacy policy da delete account policy ɗin nan, Play Store ba za su sauke application ɗinka ba. Kamar yadda za ku gani wannan application nake bidiyo a kai, wannan website ɗin yanzu haka shi ma yana akan Play Store kuma yana aiki lafiya ƙalau. So insha Allah wannan shine script ɗin. Kamar duk wanda yake buƙatar script ɗin yana iya min magana kai tsaye. Idan ka duba a description za ka ga number na, ko kuma a comment na farko za ka ga number na wanda za ka iya min magana kai tsaye. Idan kun duba za ku ga wannan shine yanda ainihin script ɗin yake. Idan muka shigo ciki za ku ga yanda home page nashi yake. Yawwa, to wannan shine. A yanda za ka yi idan kana so ka haɗa website na sayar da data naka na kanka cikin sauƙi, da farko akwai abin da kake buƙata shine domain da hosting. Idan kuka duba a cikin channel namu za ku ga akwai videos da muka yi da yawa, wanda a cikin videos idan kuka duba za ku samu videos wanda zai yi guiding naka yanda za ka sayi domain da hosting, saboda dole sai da domain da hosting za ka haɗa BT website. Idan ka duba cikin channel namu za ka ga akwai wani videos da muka yi yanda ake haɗa BT website, wanda akwai bidiyo na farko wanda idan ka shiga a wannan bidiyon na farko a cikin shi za ka ga yanda za ka sayi domain da hosting wanda za ka haɗa website. Kuma a description na wannan bidiyon, wanda ba su san description ba, idan ka taɓa sunan da yake a sunan bidiyo kai tsaye zai buɗe ma wani page haka, to wannan page da kuke gani shine description, wanda a nan za ka ga link na wanda za ka yi contacting namu a WhatsApp kai tsaye, da kuma link wanda shi zai kai ka inda za ka sayi domain da hosting, da kuma link da za ka yi joining na ainihin group WhatsApp namu. So a taƙaice bayan ka riga ka sayi domain da hosting, tunda already muna da domain da hosting, idan ka sayi domain da hosting, idan ka kalli bidiyon na farko zai yi guiding ɗinka har zuwa inda za ka shigo cikin cPanel naka. Kamar yadda za ku gani wannan shine cPanel, za ka yi login a cikin shi. Bari mu yi login. Da zarar ka yi login cPanel za ka ga cPanel ya buɗe ma kamar haka. Wannan shine cPanel. Kana shigowa cikin cPanel, abin da za ka fara yi na farko shine ka tabbatar wayanka dai yana a browser ka, yana a desktop side idan a waya ne kake amfani, yanda zai baka daman da za ka yi aiki da wayanka kamar kana aiki da computer. Yanda za ka mayar da wayanka browser ka desktop side, idan ka duba nan za ka ga akwai wasu dot guda uku a sama. So idan ka taɓa wannan dot ɗin za su buɗe ma. In ka duba za ka ga daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta desktop side, to ka tabbatar ka yi tick nashi kamar haka. To shikenan, bayan ka mayar da wayarka desktop side, abin da za ka fara yi na farko za ka shigo file manager. Idan ka duba files za ka ga file manager. Da zarar ka shigo file manager za ka ga file manager kamar haka. Idan ka duba za ka ga akwai folders da yawa, sai ka zo nan ɓangaren za ka ga wasu foldoji nan, sai ka shiga folder da aka rubuta public_html kamar yadda za ku gani. Idan ka shiga wannan folder, idan sabon domain ne ka saya, idan ka shigo za ka iya tarar da wasu foldoji a cikin wannan public_html ɗin da muka shigo. Yanzu kun ga an rubuto this directory is empty. To idan ka shigo shi da kai sayi sabon domain za ka iya ganin wasu folders ɗinka wanda ba su da yawa, to za ka iya deleting nasu. So yanzu ni yanda zan yi shine zan yi uploading na wannan script ɗin na 2025 wanda muka yi gyare-gyare muka ƙawatar da shi, ko muka sa mai privacy policy da delete account policy. Idan kana buƙatar wannan script ɗin kai tsaye za ka yi min magana ta WhatsApp domin ka samu wannan script ɗin. Da zarar ka shigo gurin upload ɗin nan za ka ga inda aka sa select file, sai ka taɓa. Zai baka option na media picker ko kuma ko ya nuna ma a wayanka, za ka je ka ɗauko script ɗin ne idan ka riga ka saye shi.
bari mu zo mu ɗauko script ɗin kamar yadda za ku gani. So idan kai ma a ta WhatsApp aka tura ma script ɗin za ka iya shigowa ta WhatsApp sai ka duba shi. Sorry. Zan shiga document ne. So wannan shine script ɗin kamar yadda za ka gani 2025 mamus.zip. Da zaran ka taɓa shi zai zo da kai, za ka ga ya fara loading, sai mu jira. Za mu jira shi har sai ya cika ya kai 100. Da zaran ya cika ya gama loading ya kai 100%, za ku ga ya yi green haka. Shine alamar script ɗin ya sauka, sai ka zo ka taɓa go back to home ɗin nan. Za ka gani kamar haka. Sai abin da za ka yi next shine za ka yi extracting nashi. Yanda za ka yi extracting nashi, za ka zo ka ɗora hannunka a kai ka danne, zai baka wani option. Sai za ka ga option na extract, sai ka taɓa, sai ka zo ka yi extract. Ka jira shi ya gama. Da zaran ya gama extract sai ka taɓa OK, za ka ga folders nashi kamar haka. Da zaran ka yi extracting na script ɗin, abin da za ka yi shine za ka goge wannan, za ka sake goge wannan zip ɗin nan mun gama amfani da shi tunda mun yi extracting nashi. Shikenan, ga wani file na shi ma Mamus profile, shi ma ba za mu yi amfani da shi ba, za mu goge shi. To yanzu shikenan, finally mun riga mun extracting na wannan script ɗin. Abin da za mu yi next shine za mu koma cikin file, cikin wato ainihin cPanel namu domin mu yi creating database da kuma Gmail. Abin da za ka yi sai ka taɓa wannan gurin na sama inda aka rubuta file manager, zai dawo da kai home page. Sai ka zo ƙasa. Idan ka zo ƙasa za ka ga inda aka rubuta database. A nan database ɗin za ka ga akwai PHP my admin, akwai database MySQL database, akwai kuma MySQL database wizard. So wannan na uku ɗin nan shi za ka shiga. Idan ka shiga cikin shi zai nuna ma step 1 create a database. Sai ka rubuta database naka. Misali zan rubuta footer. Sai ka zo next step, sai ka taɓa next step ɗin nan. OK, wannan database ɗin na taɓa creating nashi. Bari in koma baya. Yawwa, sai ka zo ka rubuta kai creating database. Misali zan rubuta Nasir. Shikenan, sai in taɓa create. Daga nan yayi. Sai yanzu create database users. Shi ma sai in rubuta kamar yadda na rubuta farko. Nasir. Sai kuma ka zo wannan, za ka iya copy wannan ka yi amfani da shi a matsayin password. Wannan database ɗin na farko, yanzu zan yi copy nashi, da shi zan yi amfani a matsayin password. Sai kun gani. So sai ka zo gurin password again, kana iya paste nashi, kuma in ka ga dama za ka iya generating password. So shikenan, bayan ka riga ka saka password, sai ka zo ka taɓa create user. Shikenan, za ku ga username na database nan, ga kuma database nan. So sai ka zo nan gurin, sai ka yi ticking na all privilege ɗin nan. Shikenan, za ka ga duka sun yi tick. Sai ka zo ka taɓa make changes. Da zaran ka yi wannan, shikenan mun riga mun gama creating database. Yanzu mun riga mun gama creating database. Abin da za mu yi, za ka sake komawa cikin cPanel naka, sai ka taɓa gurin cPanel ɗin nan, zai dawo da kai home. Idan ya dawo da kai home, sai ka zo ka yi creating email. Sai ka yi creating email. Wannan database ɗin da muka yi creating, ka tabbatar ka yi copy nashi ka aje shi wani wuri. Bari in komawa saboda ku gani. Ni already na riga na yi copy nashi, saboda da na yi copy nashi na sa password, da ku ga already yana akan keyboard ɗina kamar yadda za ku gani. Kun ga yana. To kai ma ka tabbatar da ka yi copy nashi, ka je ka kai shi wani guri, ko cikin WhatsApp ne ka duba, saboda za mu sake aiki da shi. Sai a zo nan, in ka shigo cikin Gmail, in ka shigo cikin email, shi ma za ka zo nan gurin create, da create. Sai ka zo nan
ka rubuta info ko support ko admin da yanda ka ga dama. Zan zo nan ma wannan database ɗin da na yi amfani, wannan password ɗin da na yi amfani da shi wurin database shi zan yi amfani da shi, nan zan yi pasting nashi. Shikenan sai ka taɓa create. To shikenan mun yi creating email, idan kuka duba za ku ga ya nan info@nasirjibiya.data.com.ng. So mun riga mun yi creating database, mun yi creating email. Yanzu sai me ya rage? Sai mu je mu saka database namu. Za ka sake dawowa a cikin cPanel naka. Sai ka zo wurin database za ka ga phpMyAdmin. A nan za ka shiga. Idan ka shiga phpMyAdmin zai kawo ka gurin da za ka saka, wato za ka saka database naka. Da zaran wannan phpMyAdmin ɗin ya buɗe, in ka duba za ka ga, za ka yo daga nan sama. Za ka ga database ɗin da ka buɗe a nan. Kamar yadda za ka gani, wannan shine database ɗin da muka buɗe. Already idan ka sayi script za ka ga cewa script ɗin da za mu tura ma file guda biyu ne. Akwai .zip file, akwai .sql file. .zip file shine file ɗin da za ka yi amfani da shi. Shine file ɗin da muka yi amfani da shi cikin cikin file manager. Shine za ku ga 2025 mamus.zip. Sai kuma wannan da za mu yi amfani da shi nan gurin database shine mamus portal.sql. So shi da idan ka shigo database ɗin nan sai ka zo ka taɓa nan sunan database ɗin da ka buɗe, kamar yadda za ku gani, za ku ga ya yi loading ya buɗe. Sai ka zo nan za ka ga wasu layuka nan guda uku idan da waya ne kake amfani. Idan kuma da kwamfuta ne already daga saman nan za ka gan su, ba sai ka yi wani buɗe collapse ba. To kamar yadda za ku gani, kana taɓawa zai baka option kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi import ɗin nan. Sai ka shiga import. A nan za mu yi importing na database namu. Sai ka zo ka taɓa choose file. Sai ka zo fika. Idan ka zo za ka ga wannan zip ɗin guda, wanda already shi biyu za mu tura ma, da wannan da kuma wannan. So yanzu wannan mai .sql ɗin nan shine za mu yi amfani da shi wurin database. To ga nan file ɗin bai zo ba. Network ya sa cPanel namu ya log out, za mu sake login. Yawwa kamar yadda za ku gani na sake login. To za ka zo sai ka taɓa sunan database ɗin. Sai ka zo ka taɓa wannan ka yi import. Idan ka shigo import ɗin nan gurin choose file ɗin nan za ka shiga. Sai ka je ka ɗauko wannan .sql file ɗin kamar yadda za ku gani. Ga nan ya zo, sai ka zo ka taɓa import. To sai mu jira. To kamar yadda za ku gani, ga nan ya rubuta import has been successful. To shikenan mun riga mun import na database namu. Sai abu da za ka yi na gaba kamin mu fita, abin da za mu yi, za mu shigo nan cikin wannan folder files ɗin da suke cikin database. Za mu zo nan inda aka rubuta sys users, ma'ana system users. Sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka dawo za ka ga ya buɗe ma'ana. Sai mu zo za ka ga nan username admin, system admin, username admin. To sai ka zo nan ka yi edit. In ka ga dama za ka yi edit, za ka taɓa edit ɗin nan, za ka sa password naka. Nan wurin username za ka sa sunan website naka, sunan kamfanin naka. Misali wannan za mu sa Nasirjibiya Data. Wurin password username ga shi nan admin. Nan ma password za ku ga system username, system token shine password. Yanzu mu tun da gwaji muke, za mu bar shi admin. Kai in ka ga dama za ka iya canzawa. Admin username na saman ga shine username, wannan kuma shine admin. Da ni dai zan bar su haka. Yanzu mun riga mun gama exporting mun riga mun gama sa database namu. Yanzu abin da za mu yi gaba shine mu yi connecting na database namu. Yanda za ka yi connecting database naka shine za ka sake komawa cikin file manager. Idan ka dawo a cikin cPanel naka za ka sake komawa cikin file manager. Kuma yadda za ka gani, idan ka shigo file manager sai ka zo nan. Idan da waya kake amfani, to dole za ka yi taka tsantsan. Za ka zo wurin buɗe foldojin. In ka zo nan, idan da kwamfuta ne nan za ka yi double click ne ya buɗe. Amma idan da waya ne ba za ka yi double click ba, dole za ka zo ka taɓa wannan plus ɗin na ƙarshe. Za ka ga ina taɓa shi ya buɗe. Sai mu zo a nan mu duba
folder da aka rubuta ma ko ga yanan, sai ka zo shi ma ka taɓa plus ɗin nan nashi ya buɗe. Sai mu zo nan za mu ga folder nan da aka rubuta ma models, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi idan ka yi zooming za ka ga cewa ga folders ɗin shi nan sun buɗe. Sai ka zo nan wannan file da aka rubuta ma model.php shi za ka danna, in ka danne shi zai baka option sai ka taɓa edit. So a nan za ka yi connecting na database naka. Wannan database ɗin da muka buɗa na ce ku yi copy ɗin shi ku ajiye wani wuri. So already ni yana akan clipboard ɗina, saboda haka zan zo kawai in sa shi. To amma kai sai kai copy ɗin shi kuma ka zo ka sa. To kuma gurin goge wa'annan ko kuma wurin rubuta wa'annan ka yi a hankali. Kamar yadda za ku gani, za ku ga akwai wasu column ƙarshe ga su nan, akwai wasu column nan. So in space ka ƙara ko kuma ka goge ɗaya daga cikin column ɗin nan, website ɗinka ba zai buɗe ba, za ka rasa inda matsalar yake. Saboda haka kafin ma ka fara rubutu ka ƙara, ka tsaya da kyau ka karanta ka ga komai yanda yake, saboda duk abin da ya goge za ka fahimci cewa ya goge. To kamar yadda za ku gani yanzu za mu goge wannan, sai mu sa database ɗin da muka wannan. To ga nan wannan shine database ɗinmu, username duk iri ɗaya muka sa, shi ma sai mu zo. Idan keyboard ɗin wayanka bai da clipboard ɗin nan, so kana iya zuwa Play Store ka ɗauko keyboard na Google, Gboard shine wanda nake amfani da shi, shine wanda yana da clipboard ɗin da in nayi copy abu zai ajiye min shi, wanda zan yi pasting. Saboda idan nan wannan gurin in ka baya bada option na kai pasting abu, kamar yadda za ku gani baya bada option na kai pasting, sai dai kai copy. Kamar yadda za ku gani ko ka danne babu option na pasting. So sai dai ka rubuta ɗaya bayan ɗaya. To kuma gurin rubutawan nan kana iya samun mistake, saboda haka za ka yi amfani da wannan keyboard ɗin na Gboard. Idan ka je Play Store, idan ma wayanka ba ta da shi, ba da shi take amfani ba, za ka iya zuwa Play Store ka yi downloading nashi ka yi activating nashi. Zan zo. To kun ga nan gurin goge password ɗin nan na goge wani column. Yanzu inda ban lura ba da ban san na goge shi ba. Kun ga na goge irin wannan column ɗin na farko. To kun ga dole sai na mayar da shi. Yanzu abin hakan nan da na goge, da a ce zan yi saving haka, in na je website ɗina ba zai buɗe ba, saboda mistake ɗin nan da ne. Saboda haka dole zan dawo da column ɗin da na goge, ga nan na rubuta kun gan shi. To wannan kenan. To na riga na saka database. Sai kuma nan gurin password, gurin Gmail. Shi ma Gmail ɗin nan zan rubuta shi kamar yadda yake. info@nasirjibiya.com.ng. sai kuma password na Gmail, duk password ɗaya ne na yi amfani da su. To zan yi pasting nashi shi ma. To shi kenan, zaran ka riga ka yi wannan, to ka riga ka gama connecting website, ka riga ka gama connecting database naka. Saving kawai za ka yi save changes. Yawwa, to shi kenan mun yi connecting database namu. Sai ka zo ka taɓa close ɗin nan, sai ka sake dawowa. Nan wannan ɓangare na wurin code ɗin nan za ka ga akwai wani folder da aka rubuta helper, sai ka shige shi ma. Idan ya buɗe za ka ga vendor ƙasan shi, sai ka shiga vendor ɗin. Idan ka shiga vendor ɗin shi ma in ka dawo nan vendor ɗin ya gama buɗewa, za ka ga daga sama akwai wani file da aka sama site.php. To shi ma sai ka shiga edit nashi, sai ka taɓa edit. In ka taɓa edit ɗin nan sai mu jira ya buɗe. Yawwa, ga nan ya buɗe. Sai ka zo nan za ka ga suna script ɗin nan, sai ka cire ka sa naka. Ko nan ka yi taka tsantsan sosai, kada ka bari. Akwai abin da za ka lura da shi. Akwai, kun ga wannan abun, in na taɓa shi, duk na danna shi so guda, kun san idan kana buƙata, idan kana amfani da waya kana so ka rubuta capital letter, kana taɓa wannan shift. To da zaran ka taɓa shi, in dai da waya kake aiki, sai wani abu ya goge. To shi yasa kada ka taɓa shi, sai ka tabbatar da ka sa abin da zai goge. Misali yanzu za ku ga inda abin nan yake wurin fi ɗin nan ko. To yanzu idan ina so in yi amfani da capital letter na taɓa shi, za ku ga wani abu ya goge. Kun gani? Idan na taɓa wani abu zai goge, idan na taɓa zai goge. To na san za ka iya zuwa in ka zo ka goge, kana so ka rubuta sunan website ɗinka, kana buƙatar ka yi amfani da capital letter. Na san dole wannan abin za ka taɓa, saboda capital letter ta bayyana farko. To dole kamin ka taɓa shi sai ka ƙara space.
in ka ƙara space kaga ka samu abin da zai goge, to kaga kana taɓawa ya dawo daidai sai ka rubuta sunanka, misali wannan Nasir Jibiya, kaga na sa space ya goge. To in za ka sa space, zan sa space guda biyu saboda ya raga min ɗaya wanda zan rubuta data. To kun ga gaya nan ya yi wannan, shikenan sai ka zo kai save changes, sai kai close. To yanzu kamar yadda za ku gani mun riga mun gama creating website namu. Yanzu idan muka shiga website ɗinmu zai buɗe, za mu iya register da komi lafiya ƙalau. Misali bari mu koma home page. Da muka koma home page muka yi ƙasa za mu shiga, za mu ga domain ɗinmu nan. Wannan shine domain namu, sai mu shiga mu gani. Kaga kana shiga za ka ga website naka ya buɗe. Za ka ga, so yanzu abu ɗaya da za ka gani kake buƙatar caccanzawa shine logo. Za ka canza logo ka sa naka, za ka canza wannan rubutun, duk wani guri inda ba sunanka ba ne za ka sa naka. Kana buƙatar logo na kwance, misali kana buƙatar kamar yadda za ku gani wannan logo, kamar yadda za ku gani da sample da na nuna na IB Data Source. Za ku ga akwai logo ƙarami wanda yake nan. To in za a yi ma logo za ka iya sa a yi ma logo guda biyu, da na kwance wanda za ka sa a nan, saboda in ka sa babban logo wanda yake kafet, in ka sa shi a nan kaga zai rufe sunanka. To za ka iya sa a yi ma guda biyu, a yi ma na kwance kuma a yi ma na tsaye wanda za ka sa ma application. To wannan kenan. So duk waɗannan canje-canje su ne yanzu abin da za a yi. Bari mu koma ku gani. Mun riga mun shigo. Idan za ka yi register kana taɓa nan gurin register zai kawo ka guri kamar haka. Yanzu shi ne kun ga suna nan ya bayyana. Yanzu wannan logo su ne kawai za mu canza. Idan za mu yi register muka shiga. Yanzu kamar yadda za ku gani, ga nan na yi register ya buɗe, website ya riga ya buɗe, website da muka buɗe. Kawai yanzu wannan canje-canjen ne za ka yi, ka canza logon da zai dinga logo da kuma sunan website da sauransu. Sai kuma admin dashboard. Idan za ka shiga admin dashboard kawai za ka sa sunan domain ɗinka ne, sai ka sa /admin. Sai ka sa /admin za ka ga ya buɗe. Ga nan username admin kamar yadda na sa, password shi ma admin na rubuta. Ba rubuta password ɗin daidai ba ne. Kamar yadda za ku gani shi ma admin dashboard, za ku ga admin dashboard nan shi ma ya buɗe, zai buɗe. Sai kun ga admin dashboard nan. Wanda a wannan admin dashboard ɗin a nan za ka gani duk users ɗin da suka register, za ka ga ko mutum nawa suka register, za ka ga agent. A wannan admin dashboard ne za ka kake da damar yin control ɗin duk wani abu na users naka da kuma duk wani abu da yake faruwa a website naka. A nan za ka yi connecting na komai da komai. Insha Allah zan yi bidiyo ɗaya na yadda ake control admin ɗin da kuma yadda za ka saita wasu abubuwa wanda za ka yi connecting API da komai website ɗinka ya fara aiki. Bari mu koma cikin file manager domin mu yi waɗannan canje-canjen da za mu yi, wanda za su sa sunan script ɗin ya canza ya koma sunan website naka kamar yadda za ku gani. Yanda za ka yi shi ne za mu koma a cikin cPanel. Idan ka zo cPanel za ka sake dawowa nan file manager. Idan ka dawo file manager za ka shiga public_html. Idan aka shiga public_html ya buɗe,
za ku ga akwai folders da yawa a ƙasa, akwai file guda 3, akwai contact.html, a nan za ka sa number wayanka da Gmail naka, akwai delete account policy wanda a nan kawai sunan za ka canza ka sa sunan website naka saboda policy ya dawo naka. Sai kuma wannan index.html ɗin, wannan shine homepage ɗin shi za mu fara editing. Index.html, idan ka shigo edit nashi za ka shigo za ka taɓa edit. Idan ka taɓa edit ɗin nan sai ka ɗan yi zooming za ka ga ga yanan za ka ga tun farko za ka ga sunaye nan. To yanda za ka yi idan kana so ka canza duk wani suna kamar yadda za ku gani wannan duk inda za ku gani Mamus ne. To idan kana so duk waɗannan ka canza su koma naka, abinda za ka fara yi za ka zo nan ka taɓa alamar search ɗin nan, search icon ɗin nan, sai ka danna shi kamar yadda za ka gani. Idan ka danna shi zai nuno ma guri kamar haka, sai ka rubuta Mamus, kun ga, sai ka taɓa search all. Kun ga duk wani guri inda aka rubuta Mamus ya riga ya highlighted, sai ka zo kawai ka rubuta sunan website naka kamar yadda za ka gani. Zan rubuta Nasir Jibiya Data, shikenan. Sai yanzu kai ka zo ka taɓa save changes ɗin nan. Yanzu da mun dawo nan muka yi refresh za mu ga ko'ina ya canza ya koma Nasir Jibiya. Duk wani wuri ko'ina ya canza ya koma Nasir Jibiya kamar yadda za ku gani. To shikenan, kai tsaye in one time ka riga ka canza sunaye, sai ka ƙara shigowa sai ka yi close, sai ka ƙara shigowa shi ma wannan privacy policy ɗin nan, shi ma sai ka zo ka taɓa edit kamar yadda ka yi a index.html. Shi ma in ka zo shi ma za ka iya searching ɗin nan, shi ma za ka iya taɓa search sai ka rubuta canza Mamus sai ka zo shi ma ka sa naka. Shikenan, zan yi saving. Shi ma idan ka shigo privacy policy za ka ga ya canza. Ok, ban yi saving ba. Yawwa, sorry, searching ɗin da na yi na ƙara space, shi yasa searching ɗin bai zo ba. Dole sai na goge space ɗin nan. Sai yanzu in taɓa search all. Kun ga yanzu ga nan dai ya highlight. In rubuta, sai ka rubuta sunan website naka. Save changes. Yanzu na zo na refresh za ku ga ya canza. Shi ma wannan logo za mu zo inda za mu canza shi. Sai kuma me? Sai duka sauran su ma haka za ka shiga delete account policy ne, shi ma ka taɓa edit ka je ka canza sunaye da inda ba sunanka ba ka je ka sa naka. Shi ma contact da HTML ɗin nan shi ma haka za ka shiga edit da inda ba sunanka ba ka canza ka sa naka. Sai kuma yanda za mu canza logos. Inda za mu canza logo mu sa namu shine za mu shiga cikin, idan muka dawo nan a nan ɓangaren za mu shiga inda aka rubuta access. To nan gurin access ɗin nan za ka shiga. Idan ka taɓa access ɗin nan za ka ga ya buɗe, sai ka zo za ka ga farko za ka ga img ɗin nan, sai ka shiga img ɗin nan.